Digital production. Ni dai na kama sannan na damu soyayya zaki bani. Na dau alwashi ne sai na bi ki hali zangon ke dai ya zan baiwa kauna. So ya shiga raina ya zauna ba dare da rana. Ji faritina ke ce karki sani rana. Shi so halitta ne in ya shige kabin fita da kuna. Taimaka ki ban dama masoyiya na sa raina. Ke hannuna, ke na baiwa yarda ama